Assalamu alaikum. Sani yaro. Na wani baba. Lafiya na gajiya. Da Allah ka shiga nan gidan. Ka ce ana kiran Hauwa. Okay, shi ke. Yana. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Anti na wani. Na gajiya. Wai ana kiran jawo ne. To. Nagode. Allah maka albarka. Allah maka albarka. Nagode. San da zuwa. Awa, barka da rabu. Yawa, san da zuwa. Daɗin da na ji a zuciya da na ganki. Ko? Kai, ba karamin daɗi na zuba. San da zuwa. Yawa, sanu. Yawa, ya kokari. Lafiya kalau. Masha Allah. Allah ya yau ga ni ga bazawara ta. Zawari na kenan. Kwana biyu. Ke da baki damu da ni ba ko flashin ma waya wake mun ma. To ba kati ne ai. Awa, ke kullum ba kati na dinga tura miki kati. Kullum in tura miki kati kin dinga cewa babu. Kati. Ya gida? Lafiya ya kokari. Ya iyayen nan. Lafiya kalau. Yawwa, sannan. Bazawari wannan butar fa. Ai ko ina zan je da ita. Malami fa zaki aura fa. Ikon Allah ga kuma carbi. Malam mai buta kenan. In kin ana malam mai buta. Ni ne nan. Malam mai. Ko inda kika je ko ta ina kika je kika rubuta malam mai buta zaki gani ni ne nan. Ikon Allah. An yi abana ɗora auren nan yau ba ko na ga mun yi anko ne. Ko? Sai ma dan yi dariya mana. Ya zama da daban dariya kai. To ai dole mun dinga baki dariya. An muka yi aure ba ki ba ɓacin rai. Allah ya sa. Idan za ki dinga sallah ba kaman wa ga malam mai la haula wannan uban buta haka? Ai wannan amma zan shiga ciki in zauna? Na ma ki iya shiga yin. Ki zo ki mun tusa. Ya gida aiki. Lafiya ya kokari. Wato ni ke baki san ma me ya kawo ni wurin nan ba yau. To ai sai ka faɗa. Gaskiya ni fa na mutu fa da auren nan ayi auren nan na gaji da zuwa zancen nan. Kullun zuwa zance. Ke kin zauna a goruwa ni na zauna a goru. Haba ya kamata mu yi mana. To kai ko wani kosawa kake yi? Ka taba auren nan fa na taba auren nan duka mu ba baki fa. Mun fa san kan auren nan fa mun yi mun ji. To ke baki cikin kosa ki kare yi ba? Allah ya sa mu dace. Allah ya tabbatar mana da. Yanzu ni abin da nake so ina so ki samu iyayenki. To. Dan ni ne uwana ni ne ubana domin na kai shekarar da duk abin da manya suke yi da asani. Haka ne. Dan shekara 100 ba asa ba. Ko ba haka bane? Ken jiki ne Allah ya munce gani na haka nan. Tun 19 kai ana ga kin san da mu aka fara kirkiran date a duniya fa. Da date da agogo duk babu. Sai da kanmu aka fara an 1990 gara aka zo da kuna 2000 ka abin da zai faru na duniya. Ikon Allah. Lalle malam an taba ka. Dan haka. An ga shekaran jiya an gaji ana ganin yau. In kika ce an ga shekaran jiya an ga ce ai na zama yaro kenan. An ga baran can baran ba kin gane ai. Haka ne. Yawwa. Yanzu dai malam ina son kati. Kati? Waya ta ba ko na flash. Ke da kike tare da uwanki. Ni da nake bazawarinki. Uba fa kace. Kina gani na kullum uban wa zaki kira da kati? Ubanka. Cin abin hada cin mutunci kuma? Banda. Kati. Da ba kati. Ba anko. Ba da kuɗi. Wallahi da mata sai sun fi mata yawa. Hawa kullum ka dinga wannan ce wai kati. Duk ba shi yake kodan samarin ba. Hakuri zane, rayuwa kuma lokaci.